cikin sabon Allah kashi yaki kaman shi yaki wayansa naska ayatin zamani wayatalullaha wa ba'dal ihtiraki wayansa yana mance da naska shafiyan ayatin zamani ayan zamani wato ayan zamani tun yana saurayi har ya dawo dattijo yana bai da karfi yanzu amma duk haka bai gane ba har yanzu to mu je yana bin wasa har yanzu ihtiraki ba mafarki zai ga wani dattijo yana zaman hira ai waye ba bai ba wallahi to mu je wa murdainil fadaihi wal balaya wala yasabi ma sayati bi baki wa murdainil fadaihi mai jinginar da kanshi aikin kunya wal balaya da musibu kenan ina mamaki shi kenan jama'a wala yasabi bakin bai zama mai kuka bai masu ya ci abinda ke zuwa mashi da sannu shine mutuwa zuwa tambayan kabari zuwa tashin alkiyama bai kukan wannan to mu je wa'atin an sabilin rushin yukassiru fi ijtihadin lil fakaki wa'atin ina mamaki mai girman kai an sabilin rushd daga hanyar shirya lahin mai shagala duk inda ake karantarwa bai damuwa da yaje karatu ba damuwan shi bane to mu je yana takaituwa yayi ya kokari lilfakaki ya kwanto kanshi daga hannun halaka ya kama shi ya daddaure shi halaka ya kasa kwanto kanshi ina mamakin wannan jimala to mu je wa mu biki nafsi kasalan wajalan wayirsan wayi fishi baki wa mu biki nafsi mana ce na mamaki mai halakar da kanshi kaslan aka sala gashi ya san gaskiyan ya iya gadin qur'ani ya iya salatin annabi ya iya zikirin Allah amma baya yi ya halakar da kanshi jamakin wannan aka sala wajalan ina makin wanda ya halakar da kanshi akan jahilci in ga tambaye addini ban sani ba hujja bane a wajen Allah ko a kotun duniya ban sani ba hujja bane balle a wajen Allah to mu je da jahilci ina mamakin mai gashi tsauran kwaɗayi wanhi makan gashi da kutsawa fishti baki abu mai rikitarwa ba shubhannan da ma'aiki ya faɗa ya san abin nan bai da tabbas haka ne ko ba gaba ma ga zai rufe ido kai ya fantsama dan kundin bala ne shi ba ruwan shi to mu je wa tabi'i nafsihi fi ma ashara wa muridha mahufatal halaki wa tabi'i nafsi na mamakin mai bin ran shi fi ma ashara duk abin da ta nuna mashi ne to mu je ina mamakin mai gangaro da ran shi mahufatal halaki wajen tsoro na halakan lahira amma bai damu ba to mu je bitahdidil bitajdidi ma'asimi to wani siyanin ma'adatin sakaki bita jidil ma'asi da jaddada sabon Allah in yi sabon ya dan tsufa a sake jaddada yadda ake tajdidi haka da jaddada sabon shi to mu je kowane rana ya ina mamaki mai mantawa ne ma'adatin sakaki ran da za a miƙo takaddun filin alkiyama a ce ikra kitabaka kafe bi nafsika yawan alayka hasiba to mu je وتعمير الأوامر والنواهي وقصد للمحارم انتهاكي وتعريف الأوامر ina mamakin mai jirkita umarni da alkin alheri wannan wahi da hani daga aikin munkari a jirkita ƙarya da gaskiya a gyara shi subhanallah to mu je ina mamakin mai nufin kanshi shiga haramce binta ake kutsa kowace irin haram ne shi jarumi ne bai da tsoro to mu je sai alamu hina tabja'u hulmalaya waya ajizu an jawabin ausiwaki da sanni zai sani hina tabja'u hulmalaran da mutuwa ta rabo mashi waya jizu ya gaji an jawabin daga jawabi ya jiki da saukin ma ba zai iya fara ba waje yayi waje Allah mana jin kai ausiwaki aswaki ma ba zai iya ba shine abu karaman aiki ba zai iya ba saboda mutuwa ta bumbunto Allah shi wani mafaka to mu je wa faraka jismuhu wa ruhu qasran wa yaksufu hawluhu jam'ul bawaki jismuhu rubin shi jikin shi ya rabu da ruhu da ran shi kasaran dole haulahu
sun yawaita gefen shi jan ulbawa ki taron masu kuka ana ta goga kuma na koyi haƙuri haka Allah ya yi a kuma shi kenan Allah shi mana mafaka to mu je ina ne to na bismillah rahman rahim ana tara kadani a wajen zakka masu bawo idan kai baka yi ba su kai zakka ba kayi waken suya ko ne bai kai zakka ba dukkan su kadani ne sai ka hada su kai zakka ko kayi gyada kai wake ba su kai zakka ba gyadan ba ta kai ba waken bai kai ba amma an ka hada lissafin za su kai ka hada su a waje ka gani ko kayi waken suya bai kai zakka ba kayi gyada ba kai zakka ba amma an ka hada sun kai zakka dukkan su kadani ne ana tara su a wajen zakka alkama da sha'ir da sultu duka jinsi ne ana ta in kai kamhu kai sha'ir kai sultu kowa bai kai zakka ba amma kada sun kai zakka dole kai ko da a gari daban-daban wancan na kudu wancan na arewa wancan na can wajen batas kuma dole ka hada tunda damuna ɗaya ne to yawa in an shuka wannan kan a girba wancan amma sai da aka girba wani aka shuka wannan ba a hada su a wajen zakka sai in sun yi idiraki kan wannan ya gama nuna an shuka wannan to dole sun hada zamani kowa bai kai ba sai ka hada su a wajen zakka ana taro matsakaici a gare su shi an girba wannan aikan a girba wannan aka shuka wannan sana ka girba wannan na tsaye ba girbe shi ba ka shuka wannan to shine wannan ya hada zamani da wannan ya hada zamani da wannan in kowanne bai kai ba na tsakiyan sai an cika da shi anan ayi zakka kuma a cika da shi anan ayi zakka to amma na farkon lisalisin ba da na uku saboda sanda aka shuka wannan an girba wannan to ba za a hada su ba lali alasin amma alas ba hada shi wata hunan da gero ka noma su lokaci daya geron ka daban wannan daban kowanne bai kai zakka ba to ba za ka hada su ba kamar dawa ce da masara ka yi su lokaci daya dawan bai ta kai ba masaran bai kai ba za ka hada su ba jinsi ɗaya ba ne kamar shinkafa da dawa kowane bai kai ba za ka haɗa lissafinsa ba kamar shinkafa da masara ba za ka haɗa ba kamar shinkafa da wake ba za ka haɗa ba wake da abin nan da dawa ba za ka haɗa ba duk waɗannan zaman kansu suke kowane sai ya kan shi kuma don waje zarratin dawa wa urzin da shinkafa kowa zaman kan shi yake kowanne in bai kai ba haɗa shi da wani wannan jinsi ne daban-daban simsim wato riɗi da ƙwayar gyaɗa da ƙurɗum wannan ba mu da shi ƙurtum shi gida ma zai na gaya mun abu wanda ba mu da shi ko? to ba mu da wannan kamar zaitun yawa dukkansu kowane zaman kan shi yake mene? lalkattanu ko? banda kattan shi ma na mazaka ana lissafa bawon shinkafa ba sai an gyara ta an cire bawon bane an zazzabe ta a'a inda aka bige ta aka dure ta buhu to nan za a yi lissafin zakka alas shi ma haka ne abinda duk kai sadaka da shi yana cikin zakka da abinda ka biya 'yan barema a ciki ka biya su kowa ka biya su masaki to ka san abinda ka ba su da shi za ka lissafa a cikin zakanka kattan ko wanda ka ba wa gaga hausa ce mai kama da lalace ne mai kama da wai 'yan barema su ne kattan kenan ko da yi ne kattan kaga kattai ne kuma lalace ma kattan aka ce kattai su ma za ka ba su banda wanda dabba ta ci ana aiki take ci wannan ba za a lissafa da shi ba a wajen sussuka walwujubu wajabci yana wajaba na zaka bi ifrakil habbi sanda kwaya ya iso tumu ko da ruwa ya dauke a lokacin bai da matsala to zakka ta wajaba a lokacin ba wai lokacin zai girbe zakka ba a lokacin yayi ma'ana idan da zai mutu mai gonar magada ba za su raba gado ba sai sun fidda zakka idan ko sanda ya mutu bai fidda kai ba gonar to sanda magada
suka girba suka raba ba za ko da ya kai buhu 100 ba za su yi zakka ba sai in sun raba kowa nashi ya kai zakka. Amma don yana tare ba za su yi ba don lokacin da mai gidan ya mutu bai kai ifiraki ba. Kaji bambancin da aka yi. Idan wani dalili ya sa ya sayar yana kai ifirakin ya kai tumu lokacin ya kai ifiraki he dalilin ya sa ya sai da gonar ya sai da kayan gonar zakka tana kan mai sayarwa mai saya ban da shi. Idan ko dalilin ya sa ya sai da yabanyan ba ta da kai ba ya sai da yabanyan mai saya zakka ke kan shi banda mai sayarwa. An fahimta ko? To kaji yadda yake. Wa ibi samari. Wa ibi samari. Da 'ya'yan bishiya kuma da bino ce ko inabi ko zaitun sanda za a ci a baki a ji daɗi to lokacin ya kai ifiraki mai sai in ya mutu in suka sauke da binan ba za su yi zakka ba ai sai sun yi zakka kafin su raba in ya kai zakka. In ko lokacin yana busuru ko yana agaradu ko yana ahdaru yana wannan kora na 'ya'yan da bai kai busuru ba ma so da idan suka sauke yanzu nan bayan zingada da ya nuna suka sauke gonar da binan in suka raba kowa yana shi ya kai a uski 5 zai zakka in bai kai ba zai ba. Wala shay'a ala warisin qabla kuma. Ka gani ba kuma a magaji kabla kuma gabanin ifraki lam yasir lahu nisab. Lam yasir lahu nisab. Wanda bai samu nisabi ba idan aka raba ya samu nisabi to yayi zakka. Amma da ya kai ifraki aka girbe buhu 5 kaga he zakka tunda buhu 5 ne farkon auski sai zakka da yi kuma koda sun kai su 20 ka kowa bai samu rabin buhu ba amma sai an yi zakka saboda ya kai faraki lokacin da mai mutu ya mutu. To zakatu ala al-ba'i ba'dahuma. ka gani zakka yana kan mai sayarwa ne idan bayan ifraki ne. Illa an yi qadima. Illa an yi qadima. Sai in ya cire za a yi zakkan kuma ya rasa dukiyar ta halaka hannun shi to sai ta koma kan mushtari sai zakka. To alhamdulillah to muje mu karasa ɗayan lokacin ne yana mana kaɗan. To muje bismillah rahmani babu fi siyami. babi a cikin azumi. Yasbutu Ramadanu na tabbata bi kamali sha'abana. da cikin watan Sha'ban ya cika cif ko ba ga wata ba dole gobe a tashi da azumi. Aw bi ru'yatin adalaini. Ko ganin adilai guda biyu rak. Wal adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibin sagaira wa ma ubi huwa walil iyali yudahu fi muru'atil insani. Wal adalu malai suka ce adili man yajtanibul kaba'ira wanda ya lisanci kaba'ira manya-manyan zunubai guda 70 ne baya ko daya shine adili. Wa yattaqi fi galibin saga'ira mafi yawan kankana mafi yawan su baya yi. Wa ma yubahu abinda aka halatta halalle amma wa huwa lil iyani amma a ganin abin ya gudahu fi muru'atul insani yana tukan mutuncin mutum shine adili bai wannan. Kamar misali mai yawo ba hula ba adili bai haka. Zama a gefe a wajen mai shayi ana shan shayi adili bai haka. Zama a gefe kaga ana hira adili bai haka. Tafiya ana shan rake adili bai haka. Tafiya ana cin marau gyada ana bushewa ana ci adili bai haka. Fitsari a gefen hanya adili bai haka. Duk wannan ba tafiya ba takalmi adili bai haka. Duk mai wannan a kotun musulunci ba a karban shaidan shi. Waye shi aka ci mai shan shayin nan ne a kai ya alƙalci ba za a karɓi zance ka gani to shi ne adili kenan siffan shi to yanzu birak suka ce sun ga wata shi kenan sai azumi to mu je walau bi sahawin bi misalan ko da a birnin akwai watsakewa ba komai tangaran sama take tangaran amma birak suka ce sun gani dole a yi aiki da shi. Amma nasin idan yura daga yau suka ce sun gani maka ɗauki azumi yura ba da salasi na yau mun kai na 30 a lissafinsu kuma ba wata a sama. Sahawan sama na watsakewa kuzi ba ƙarya suka yi wasimar hadi wa salasi na wujuban dole gobe a tafi da azumi na 31 wancan ba ɗoro shi akan daidai ba na farkon ba daidai ba ne. Niyya ai malamai sun ce ita niyya tunda da safe aka gama ga doka ce na azumi dama ka tahi da niyya shikenan niyya yayi
to mu je aw mustafidatan aw musabiyar ko jama'a masu yawa kaman garin aka samu mutum 30 kai mutum 10 suka ce sun ga wata shikenan sai azumi mutum 10 mustahila ba adilai bane su an ce mustafila ba a neman adalci ciki saboda sun kai mutum 10 kawai ba za a zama makarata duka ba shari'a ta masu murigan mutunci saboda ba za a zama makarata duka ba kawai sai a yarda da su don waje don waje wa amma in ila bihi ma wa amma labari ya game in nukila in an cira to min huma daga gare su kenan la bi munfaridin labi mun bari ne banda mutum da ya tak ya ce na ga wata to ba za a dogara da shi ba illa ka ahlihi ya dai iyalan gidan shi in malami ne da shi da almajiran shi sai da azumi in mai gida ne da shi da matan shi sai da azumi wa man latina ako na'am lahum bi amrihi da wanda ba su kula da lamarin wata wannan gaje mashi yau wata nawa ne kwana nawa sha ban sani ba wannan kawai in yaji wancan ɗayan yayi kawai ya makale su dabi ya makale kawai tun da shi kawai shi wawa ne bai san ma me ake ciki a cikin addini ba kana musulmin a tamanka yau na ga wata har ga yanzu wani watan wanne muke ciki na annabi shi muke tambayin ka kai wa musulmi bane kai wanda ya ce wani wata kai ma kwaci a wajen albashi aka tambaye ka in an zo wajen albashi aka yi maganan wata ana ce wani wata ne to muna maganan addini ne ana lissafi da february ne da january ba da soke lissafi ba ka sani da watannin da musulunci ya gaya mana ne da shi ake amfani wanda ka tambaye shi an za ko faɗakakkiyar zai gaya maka daga shekarar bana da ta wuce almuharram ya kama ran kaza na bara ya mutu ran kaza saboda ya kama ran kaza ya mutu ran kaza rabiul awwal ya kama ran kaza ya mutu ran kaza rabiu to wannan dan mutum ɗaya ya ce ya ga wata ba zai dogara da shi ba kuma ya haka ya ganganci amma wanda latina abi amri wani ma bai san sunan watan ba ma kawai da an ce an ga wata kawai dauki azumin ka tsaya mene kama da baka san lissafi ba ma to da me zaka dogara baka da madogara baka da shi kawai man latina Allahu bi amri kawai dauki azumi sha ruwan ka kawai shikenan Allah ya mu